Faɗa da wannan katon. Shi ne ya bi maka ba kai ba. Ina kai na faɗa da wannan katon. Ba matsala sai mun haɗu kawai. Ah Maryam. Ya aka yi lafiya kalau Maryam. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ya mutanen gida? Kowa lafiya ko? To da Allah ki gaida mun kowa da kowa. To za su yi. Sannu Maryam. wallahi na san wanda zai iskanci wannan Allah na ransu maka na san shi shige da shi kuma ba kowa shi ba amma na yi ba zai shiga cike ba na yi san shi zai yi nan haba na ga yara an ciki sikawa na ga faran wanda da suka akshuwa ai Allah ba zan saki taba ba kuma shi da kanshi zai zo ya dauka abin da yi Allah na gaya maka an iska kawai ban zau fi Salam alaikum. Salam alaikum. Alaka da salamu. Yana cike. Yawwa. Allah nan gudu maka. Me ta faru? Ali ya mutu lillahi. Bali ya mutu ko Ali ya mutu ma ko Awwalu ne ya mutu ma ni ban san ba. Kai wannan ba Allah nan ga maka kai iskanci ka bayar ba ne. Kai ne saka mugono kai mugono me ta faru ne? Menene ta faru? Kai yanzu baka sani da ya faru ba? Bai sai shi ba. Iskanci wanda kai mana kufar bayan gidan din kai baka sani ba ne? Menene ya faru? Menene ta faru? To ka zo mu je ka gani abin da kai. Kai mugono muno. Ni so nawa ne zai maka magana? Ka zo mu je ka gani abubuwan da kai a ci a haya bayan gidan din. Me amfani bayan gidan din ne? Mu je mana ka gani. Menene ya faru? Mu je ka gani. Muna ya iskanci ko kuma kai ne kai mana iskanci ka zo mu je ka gani. Na rans maka ba in danga wa muge bai saka samu kai amunu na ba wala kai amunu na ba ka gani menene ke ta faru? Allah na ga maka mu je ya so ne sai buta gidana ka mukuli na sai buke ka ginawa kai ana ni ka ji ne ka duba wannan leda wai ya ji leda nan mun ba ka shi ne ba wai ya ji ne ina tambaya ka ya sai ni ne mun ya ya ki mun ka dan na gida mun kada ka shi gani mun kai ka ji mana ka gani ba ne bayyara ba Allah ina ga maka mu ya sa ka shi ne mu ya sa ma da iskanka saka iskanka wale zaka dauka ne ko ba zaka dauka ba ne ba sai doka wallahi ba sai doka mun ya kashi mun mu ka dan na gida mun kuma ko ya kashi mun ma na doka ne ya kashi mun na doka kaga haya ya zo kira wallahi na ga maka na rans maka ka bani ne bayyara ba kaya basa ka mu yi maka basa mu ya ba karike ka shona karike kam je wala sai si ba ka ba wala sai si ba ka ba na ce ka kashi ki ni ba karike ba sai dige kam fita kam Maryam. Na'am yaya Ali. Zaki yi mamakin gani na, amma ba abun mamaki bane. Daman tunda nake haduwa da ke kawai ina ji sanki yana ta multiplying a raina. To amma shi tsakanina da ke na mutunci kuma ya kamanta da soyayyar da take raina. To don haka kawai ni na ji kawai a raina kawai na soki kawai. To shi yasa na yi tattaki na kama hanya na zo na faɗa miki akan ni ina son ki ne. Allah sarki ya Ali. Ni ma tun ranar can na kamu da ƙaunarka a cikin zuciyata. To kin ga dan ni san da nake miki so ne na hakika lillahi wa rasuli kuma so ne nake miki so na aure. To don haka ina buƙatar rike amana a gare ki. Karki ci amana ta, karki yaudare ni, ki rike ni hannu bibbiyu.
ba wani abu yaya Ali, zan rike kan Allah da ba zan ci amana ba, zan rike ka hannu biyu. Maryam, Na'am yaya Ali. gaskiya na miki godiya ga karban soyayya ta da kika yi. Allah mana jagoranta akan wannan abu, kuma Allah ya sa ki zama uwar 'ya'yana. Ya kyau, na gode. To ni zan wuce ko sai yaushe kenan? Sai mun ƙara haɗuwa. To shikenan, in na tashi zan kira ki a waya. Na gode. Allah sarki duniya, walai abu yana bani haushi ma walai. Elisha, ya ina ta surutu kin yi sur kina jina kawai. Me ya faru ne? Haba mai gida, me ne zan gaya maka? Kullum babu, me haka? Ka kalla matan dan Yoruba, ka ga matan malam makaho, shi makaho ma ka ga abin da yake wa matan shi? Haba. To yanzu ke in ban da rashin hankali na kunan mata din, ina ruwanki da makafo mai bara alisoke, ina ruwanki da ɗaya rabawa soko wawa, baki da ajenda da shai, ni dan margi ni na mijiki. Ala walai, damuwanki ya zama nawa ne, damuwansu ya zama nasu ne, karki shiga harkansu. Koyaushe ka ce babu kai dan marigi fi sabilillahi, ka ga yaran na an koro su babu school fees safa ta Allah mai gida ka. To ai ba na ce ba shi magana school fees din ai kar ya da maki, kar ya baki cewa zuciya nake. Ai mun gama da shi malami din, na ci mishi end of this month zan bashi. Mun gama da shi ai, saboda haka wani ba damuwanki bane. Sai su yi karatu ya yarda. In ba ke ba da rashi tunaniki dan yaraba da shi da makafo din duk su ma ba dan iska bane. Na ruwa da su? Haba mata nawa, ki hakuri mana, ki sauka kasa, ki dan dare yin ji mana. To kai kokari da ka mai da yaran nan makaranta. Shi kenan an gaba ai hala na gamki. Wallahi to ki kawo in sha mana. Haba ni miji ki? Haba mata nawa, hala sharki mata na. To me kake a waje? Tunda ka zo bakin ofis ba kai ka shigo ba? Tsoro na kake ji ko gobe? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sana ban nauni. Lafiya lau. Na gajiya. Ba gajiya. Kokari. Alhamdulillah. Abin da ya sa ni ce ka zo nan ne dan sanin ganka ne, jiya na baka kudin registration. gaskiya ne kuma ban samu lokaci. Ina son ka zo nan ne, na manta ban maka nasiha ba. Sannan shi yasa na fi son ka zo nan, ba na son maka magana a cikin kannanka ko a gaban mahaifiyarka. Burina shine in ga kana karatu kuma ka jajirce akan karatun nan. Karatun nan da nake son ka yi ita ce kuma gaskiya ne kuma ita ce rufin asiri, kuma ka sani cewa kai ne babban ɗana. Ita ce rufin asirinmu. Burina in ga ka gaje ni, ba gadon dukiya nake nufi ba, a'a irin ɗabi'una in ga kai su shine zan ji daɗi in yi alfahari da kai. haka ne abba. Ba ka zo kana wasa da karatu in zo gaban kannanka ko a cikin kannanka ina maka fada ina iyo suna jina ba, ina gaya ma magana ba ka ji don ƙanana na ƙasa da kai su ɗauka. Wata ran ban isa musu magana ba sai kai da kake babba ma baka yi ba, ya su za su yi. To abba, na gode da wannan tafarkin da ka daura ni. Allah saka da alkhairi kuma Allah baka ladanka. To abba, ni zan wuce, zan karasa makaranta. Na gode abba.
Allah ka cika min burina. Yaron nan ya gaje ni. Ko da bayan raina ne zan ji daɗi ya Allah. Wannan yaron Allah da shi nake alfahari. Ka tabbatar min haka in ji daɗi. Albarka mani sharifa, albarka kalima ba. Bimbo Allah to Allah bimbo. Allah kemo wai da ta mai jomari. Wai da ta mai wannan. Ina da magana. Ina da magana. Bimbo dai kawata ce kullum muna tare da ita. Amma kullum tana bin dan margi. Wai karyan banza karawa kai kullum kuna tare da ai na ba a'udhu billahi. Menene ya taka da Bimbo? Menene ya taka da Bimbo? Kai sayar ba. Ka kan yare wannan? Ka duba matana. Ka faɗi gaskiya dai dan ka duba yare ka duba matana. Wai ne yafi quality. Menene ya to taka? ka gan yare ka wannan? Abda ya kai ta wurina ta yi mini karema. Ta ce aurenta ya kusa. Saboda haka na koya mishi yadda ana yi miyan farfasa. Kuma na koya mishi yarena. Saboda zaman tare. Ka dan margi. Ka faɗi tsakaninka da Allah ne. Gaskiya kina ai. Dan margi. Ni fa ba yadda da kai ba. Ni ba. Wannan shine. Gemuwa. Malam makafo ka ji ba. Me kuma na kiran mijina a wannan magana? Me shi kuma laifinsa ni mijina miskini ne ba bin mata yake yi ba don haka karka sake kiran mijina a cikin wannan magana. Saboda ku tambaye waɗanda ba su da aure da suke cikin gidan nan. Aka kaji? Na ji. To wallahi suma wallahi police ya kai ga maka. Kai wa bimbo ne ba. An saba bimbo ta waje ba aure an bai anya gandare ta na tana kallon mana samar ta tana kan da duwa. Iska shi wannan kariya ne. Kariya ne iska. Kai ku da kuma na. Kaje ni ba. Police. Kai ba. Dan ya Rasulullahi ka bari. Dan Allah ka bari. Ina kake ne? Ina jika ne kuma kai jika shikenan. Shawara da zan baka. Bibo ya gidi ba. A'udhu billahi. Kana ji na dan Yarbawa? Haba. Yarba. Dan Allah ya kai mu ni dai jika nake takwara nake so. Yarba kenan. Ke je ki gida. To ni kuma mace ce a sa mata ta takwara. Kenan kafin nan kuma a tana da ragon suna. Shine kawai bayani. To shikenan. Assalamu alaikum. Yawa, sanade. Me ya faru? Barka dai. Lafiya ka. A hemma gidan ya ciki. Da kake so? Kai ne muka zo muna neman masu yara kanana. Kawai masu shekara 3 zuwa 4 zuwa 5 haka. Da yi musu alluran polio. Tayi za ka sha. Bebe ne na. bebe ne. Allah to. Ina ne? Barka dai. Lafiya. Sannan sani ne. Muna neman yara ƴan kanana.
muke nema da musu alluran polio wanda dan mu maka yaron ka batun yana dan karami na mamaye shi wannan ba shi na ga yana iya cuta kala kala da ki kai ka zo ka yaro na allura nan ko a'a ba kai izini ne baka bayyana abin da zai ga maka mana yara na zama makaci yara yan kanana muke nema kawai masu shekara 4 zuwa 5 zuwa sama kadan haka da musu alluran polio wanda yaron ka tun yana dan karami dan ba mishi wannan awon ba to tana iya yiwa cika kala kala tana iya shiga jikin haka yaron ka yana ta iya kama shi yara suna zama guragu ne ga kafin da ake barwa na gane bayanin ko na abu ne mai kyau yanzu akwai yara ne a ciki wannan bayan ya to makaranta amma in ya zo ko ba ko zo ba zan ba da sako ya to makaranta sai gobe kenan zamu dawo ban gane ba gobe zamu dawo to shikenan ma da kake faɗa na ce goben zamu dawo sai mu samu yara kana sai mu musu ka sani ban ci abinci bane ma gobe in Allah ya kai mu gobe in Allah ya kai mu za mu zo da safe ba damuwa za mu zo ba damuwa to shikenan ko ba na zan bar sako to shikenan mun gode ko me na gode to shikenan mutuwa ne Assalamu alaikum. Ali? Haba. Malam Hamza akai. Abokina, na kamar kana cikin damuwa kwana biyun nan. Ko dai akwai wani abu da ke damun ka ne? Me ka gani? Gaskiya akwai abin naga saboda gaskiya da ba haka muke da kai ba amma yanzu gaba ɗaya ne ka canza al'amuranka. Ko wani abin da ka lura ne? Gaskiya akwai abin da lura saboda ai da ba haka ke ba. Kuma na daɗe tare da kai. Ya kamata a ce na san akwai abin da ke damun gaskiya. Gaskiya ne, abokina kai dogon tunani. Haka ne abokina. Akwai wani abubuwan da ka lura a tattare da ni. Akwai ta 'yar makotanmu na ganta kuma muna da tare da ita. To muna mutunci ne da ita. To at the end dai sai kawai sai na ji santa ya ratsa mu. Har na yunkura na je na sanar mata akan ni ga abin da nake ciki. Okay. Amma kuma ka haka ne shi ya kasa kanka a irin wannan damuwar abokina? Gaskiya ne. To ni burina na kasance na gana aure ta. Aure kuma abokina? A halin da muke cikin yanzu kake magana aure? Kwarai sosai. Ni kawai burina na kasance na gana ajiye wannan karatun gina shi zan yi. Za ka jingi karatu akan soyayya kenan kake nufi? Eh. Haba Ali. Dole zan jingina saboda ni kawai jina nake kawai kaman aure yarinyar nan. Kuma insha Allah ina yunkurin in gana aure ta. Abokina aure halak ne. Kuma sunna ce tafiyayyen halitta wato Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me yasa kake yunkurin ka hana ni yin abin lada? Gaskiya ni ban goyi bayan kai aure a halin da ake ciki yanzu ba. Ni ina tunanin gwara ka je ka ci gaba da karatunka sa'annan daga baya in ka gama ka zo kai auren ka zai kuma riba. Haka ne amma kasancewa duk duniya ba wani mahalukin da wai wayansa ko dabaransa ko iyawarsa yake ciyar masa iyalansa. To dan haka ni na dogara ga Allah kuma ni Allah ne zai ciyar da ni kuma zai ciyar da iyalaina. Haka ne na sani duka wannan abin da ka sani ba ka faɗa ba abin da ban sani ba amma ya kamata ka yi nazari da tunaninka. Ai Allah ma ce ka tashi taimake ka amma haka kawai baka da komai ka ce zaka yi aure gaskiya ina ganin akwai hatsari wannan abin da ka sa. To kai ce maka aka yi ni zama ne dan haka kaga ka wuce makarantar ka ni zan kama abin da yake gabana. Shikenan tunda ka saba amma zan ta makaranta amma ya kamata ka tunani da kwakwalwar ka gaskiya dan soyayyar da nake nuna ma shi yasa har nake faɗa ma gaskiya akan makaranta amma ya kamata ka yi nazari ni yanzu na wuce makaranta. Ba komai kowa fitan sai yake duba ka je kai karatu ni zan je na yi aure. Shikenan ba matsala. Ha kurin mutum shikenan sai a zo a same ka a dinga gaya maka maganar da bai dace ba. Haka ake ni zan je na yi aure na ka je kai karatun ka.